ga kai masa da ba ka mu Salamu alaikum. Amma alaikum. Inda rabbana. Rabbana ba wala. Da aka yi aurosa. Kai tsuntsu, ya ragan ka ƙasa. To je maganin yau za gan na ƙasa ba. Je maganin ni. Ba na kai zuwan ba. Salamu alaikum. Launa mana. Kara. A warwasa na yaran mata. An kai daɗe, yanzu na manyan mata ne. To ya jikin naka? Jiki ya sauƙi wallahi. Ka yi haƙuri na gaya masa. Ba zai ƙare maka irin wannan ba. Ita ka san harkar medicine. Dole sai da irin waɗannan matsalolin tana faruwa. Kuma na gaya masa za ku ci gaba da mu'amalolinku zai ci gaba da baka kaya. Ranka ya daɗe, bin na gababin Allah. Amma ni a can jami'in ejan. Saboda akwai matsala wallahi na sha wahala. Wallahi duk kuɗi na sun ƙane a harkar magani. Yanzu ma haka da zan to daba ne wallahi ya bani kuɗin mota. Shi daba-daban ne baka na mota? Shi daba shi ya bani. Ka ga daba-daban? Wallahi a shegun na gan shi. Yaushe ba kuɗin mota? Yanzu haka da zan zo nan. Daba-daban? Gona ka ɗan rage. Na gode Allah ya saka da alkhairi. Jika. Kai abba, in ya fita karfe min gidana. Mai gida. Mata, ya maganar lissafi. Lissafi ya cika daidai mai gida. To yanzu ya kan layi. Mai gida wais ne a kan layi. To ta ina zai fara? Ta kasuwan gwari. Daga kasuwar gwari idan ya fito kuma ina zai yi? Anan ne kace in ya fito ya accident. Sai kuma me? Sai a kai shi emergency. Kun samu gado ne? Mun samu gado mai gida. To ku fasa kwantar mun da shi. Duba ki gani lamba 4 yana ina. Yana sabon gari mai gida. To kin ga idan shi ya accident ai ya fi kusa da emergency ko? Haka ne mai gida. Wannan likita kuke da shi yanzu a ƙasa? Bari in duba in gani. Mahadi ne kawai kuma shi ma baya gari yana Kaduna. Shikenan turo min number sa. Wait. Mai gida? Number 7 is coming to your location. Like right now. Inda rabbana. Ba wala. Yaya?